danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. To yanzu gashi mun zo gari. Amma abin da nake so da ke ki sani. Na biye wa abin da kike so. Kina so ki ziyarci mutane ki ga halayyar su. Ko ina so ki sani. Ga gari mun zo amma ki kiyaye. Saboda shi bil Adama ba su da alƙawari. Cikin daji koko dai mai aure ce ta yo yaji ga ta kyakkyawa ba ta da ruwan duji malamai dan Allah ku yi harkokin ku ko bisan noba da san azabayan ku to kenan wace ce mun sai mu ji labari ni ina ne yar zan ba ki masauki malam ni ya kamata in sauke ta tunda kwanan nan baban mu ya sai mota ko azabe ne ma ni ya bu cancanta tunda ka san dai na fi ka gurar fata wace ko daddar fatar ka ruwan hanta mu da mamun san kaurin ka na kwaki ne cikin ɗakin shi ba kyaki buhun beraye ba kai kai wani yara ne nan ke ta gilin bibi ne kuke kullawa ne a cikin gurbi ba kuma tsoron kura ta biyo labi ba kuwa ce muka samu mai farin zobe ga ta yar birni amma a cikin gebe ni ina so ma in ba ta masauki ne gashi ta ji mu amma ba ta yi amsa ba a'a mai gari wannan tsarin ta na birni ne tabbas da ganin wannan daidan ta gidana ne tashi mu da fada wankan ki na sarki ne kai ne gari matan nan ta kaka kore ta tunda dai wannan ta fi ta farar fata ai muna isa ma yanzu zan ba da takardar ta kai ne fa matar aure ce a gidan Mirwa in ya zo bai samin ba zai ta hargowa ke kargida mu da wannan tunda ana yunwa in ya zo zallalla sai da buhun dawa dan Allah ke sha kulmin kike yoshewa shi fa sarki duka tarin shi na mata ne